kwarai ba. Shi shugaba na kwarai dama abin da ake bukata babba a shi ne zama mai haƙuri. Ka duba yadda rayuwar manzo Allah da sirar shi ta kasance wajen haƙuri da bi da mutane mana. Mutum zai zo yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cin mutunci. Sahabbai inda annabi zai basu za su cinye shi danye. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ku kyale shi. Me kake bukata? Zai faɗa annabi ya biya masa bukata. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da ka sani cutarwa babu wanda ba awa manzon Allah ba, amma dan ya nuna mana shugabanci na kwarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, ya jure kuma ya ci nasara daga ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. In aka yi haƙuri, aka yi juriya, aka dage, wataran zai zama tarihi. Amma shugaba bai da haƙuri ba zai yiwu ba. Sannan ce Nasiru da yake cewa ana so ya zama shugaba, ya zama mai ɗabi'un kwarai da halayen kirki, kuma ya zama mutane suna ƙaunarsa, kuma ya zama yana da tsoron Allah, yana da yawan mai da lamuran shi zuwa ga Allah. Kada kana shugabanci kana ganin strategies ɗinmu, dabarunmu, tsare-tsarenmu, plan ɗinmu, ababen da muka tsara, idan aka duba strategies ɗinmu, aka duba benchmarks ɗinmu, aka duba plans ɗinmu, babu insha Allah, babu in Allah ya yarda, wallahi tallahi sai ka gama tsare-tsare Ubangiji ya kawo wani correction factor da 0.5% ne Allah zai rusa abin duka.